Yana gatsa yalan nan kuwa sai ya ji haƙorin shi ya cake akan wani abu a cikin yalan. Da sauri ya ciro yalan daga bakinsa tare da zuba ma yalan ido cike da al'ajabi. Ba komai ya gani ba sai ganin da yayi ashe wannan yalan zinari ne a cikin shi ba wai yalo ba. Wani ɗan matashi ne a tsaye tare da mahaifiyarsa. Ta rungume shi sai sharar hawaye take yi tare da cewa, Jinaidu anya ko ba za ka haƙura da tafiyar nan ba? Saboda fa bakin da Allah ya tsaga ba zai taɓa hana shi abin da zai ci ba. Sai Jinaidu ya kai hannu sannan ya share ma mahaifiyar tashi hawayenta tare da cewa tunda mahaifina ya rasu, ‘yan uwa na kusa da na nesa duk kowa ya guje mu, har ma babu wanda yake so mu kusance shi, bare ma har shi da kanshi ya kusance mu. An bar rayuwar mu tana a cikin wani yanayi, amma ina mai roƙonki ya ke mahaifiyata da ki sa min albarka kawai kafin in tafi. A domin wannan shi kaɗai ne guzurin da nake nema a gurin ki dan Allah. Ba wai zan yi tafiyan nan bane a domin in saka ki a cikin damuwa ko ɓacin rai ba. Sai dai zan yi ta ne a domin in kare mana mutuncinmu. Tare da sai mahaifiyar tashi ta rufe mai bakinsa tare da cewa, ya kai ɗana, ina maka fatan alheri, sannan kuma ina maka wasiya da ka ji tsoron Allah a duk inda kake, sannan kuma ka zamana mai gaskiya da kuma riƙon amana a duk inda ka je. Kada ka sake ka ci amanar wanda ya yarda da kai, sannan kuma kada ka sake ka ɗauki kayan da ba naka ba. Idan dai har ka riƙe wannan nasihar da na maka, to yin Allah ya yarda Allah zai taimake ka a duk inda kake, a duk kuma halin da kake. Allah ya kiyaye hanya, Allah ya kiyaye hanya ɗana, ta faɗa tare da share ɗan guntun hawayenta. Shi kuma Jinaidu ya wuce ya tafiyarsa bai tsaya a ko'ina ba sai a can wani ƙauye inda duk wani wanda ya baro garinsa a domin neman kuɗi, to burin shi kawai shine ya je wannan ƙauyen. Bayan Jinaidu ya je wannan garin ya fara tura baro tare da kwasar bola. A haka har ya fara sabawa da mutane. Wata rana yana zaune a 'yar wata rumfan mai shayi, sai waɗansu mutane su uku suka zo. To kun dai san yadda rumfan mai shayi take. Nan fa sai guri ya kace me da hira. Har shi ma Jinaidu ya dan fara saka baki kaɗan. Nan fa hira ta kai hira, har ma ta kai ga Jinaidu ya fahimci daga garin da waɗannan mutanen su uku suke. Ashe ma 'yan nan kusa da makotan ƙauyen su ne. Daga nan ne fa sabo mai ƙarfi ya shiga a tsakaninsu, a saboda gani suke yi ma kaman duk 'yan gari ɗaya ne. Har ma ta kai ta kawo ga cewar tunda sun ga shi Jinaidu a ƙasan gada yake kwana, sai suka buƙaci da ya zo su dinga kwana a tare, ai duk an riga an zama ɗaya. Abin da ya dan bashi mamaki a domin duk sana'ar su iri ɗaya, amma kuma a yanayin take-taken su da yake gani ba wai ƙananun kuɗi ne suke kashewa ba, a domin ko 'yar bacar tasu a waje ne kawai take baca, amma a ta ciki kuwa aljannar duniya ce. A domin babu kalar kayan bukatu na rayuwa na yau da kullun da babu a cikin wannan bacar. Amma dai ko da ya ba su nuna mai halin rashin gaskiya ba, sai ya saurin kawar da zargi a ransa. Amma dai a iya tunanin shi shine mai sharar bola kadai bai isa ya mallaki wannan bacar ba. Wata rana suna a kwance a ɗakin da daddare, sai ɗaya daga cikin mutane ukun nan ya tashi, sannan ya tashi sauran mutane biyun suka lallaba suka fita daga ɗakin. Sai ya rage iya shi kadai ne suka bari a ɗakin. Sai ya rage shi kadai ne a kwance a ɗakin, yana kwance shi kadai. Sai ya rage iya Jinaidu ne kadai a kwance a cikin ɗakin. Amma a lokacin da suke fita, dama Jinaidu shi bai da wani nauyin bacci, shi yasa ko da ya ji mutsu sai shi ma ya farka, amma sai ya yi lamo ya yi shiru bai tashi ba. Amma sai ya yi lamo ya yi shiru yana dan kallon su da dan ido, amma bai tashi zaune ba dai yana bacci, ya yi dai kaman yana bacci. Sai dai bayan ya ga sun fita, sai ya fara bin bayan su, sannan ya ga sun haura ta katangar wani gida sun shiga, da alamun dai sata za su yi. Da sauri Jinaidu ya koma cikin wannan bacar a domin ya kwashe kayan shi tare da dan baron kwashe sharar shi da yake a wajen, a saboda ba zai iya zama da barayi ba, a domin yau dai tunda ya riga ya gani da idanunsa cewar ta tabbata su barayi ne, bai kamata ya ci gaba da zama tare da su ba. Take tattara kayan shi tas, sannan ya bar cikin bacar. Su kuma su ukun a can bayan sun shiga cikin wannan gidan, ashe mutumin ma da suka shiga cikin gidan shi a wannan karan dan sanda ne. Kawai sai ya kama tare da kiran yaran shi da su zo har gidansa a domin su wuce da su. Ko da aka zo aka kama su sai suka ce ai ba su kadai bane, akwai wani wanda suke yin wannan aikin tare da shi. Inda bayan 'yan sandan sun tambaye su cewar yaya sunan shi wannan din wanda suke aikin a tare da shi, sai suka ce mai sunan shi Jinaidu.
inda ko da 'yan sandan suka tarkata kawunansu suka nufi wannan bacar da su sai suka ga ai babu kowa a domin ba su san ma shi Jinaidun har ya zo ya tattara kayan shi ya wuce ba. Nan fa sai waɗannan ma'aikatan suka fara jibgar su tare da cewar ma ai wallahi sun ma rena musu hankali, suna ganin cewar ma ai sun ma rena musu hankali. Nan fa sai aka wuce da su station, daga can station din kuma sai aka wuce da su gidan gyaran hali. Shi kuma Jinaidu ashe ko da ya fita daga bacar nan tasu sai ya nufa hanyar komawa ƙauyen su. Yana cikin tafiya sai ya haɗu da wani tsoho yana mai neman taimako. Sai Jinaidu ya tsaya sannan ya ce, "Baba, ko ina iya taimaka maka?" Sai tsohon ya ce, ɗan nan, ai kuwa zan ji daɗin hakan." Sai Jinaidu ya ce, "To baba, damun kun san ai Jinaidu yana da baro, kuma shi wannan tsohon yalo ne yake so a taimaka a ɗaukan mai." Ai kuwa sai Jinaidu ya ɗauko buhun yalon nan sannan ya ɗora shi kan baran nashi tare da cewa, "Baba mu je." Sai ya ji wannan tsohon kuma ya fara cewa, "Yaro, ka sani kai kaɗai ne ka cancanta da mallakar wannan yalon, a domin haka ka tafi da shi, kyauta ce a gare ni zuwa ga kai." Haka nan dai Jinaidu ya ce, "A'a baba, haka za mu yi da kai?" Sai tsohon ya ce, "Ka tafi da shi, wannan ba komai ba ne a cikin abubuwan da nake da shi, ina da irinsu sun fa irga, a domin haka ka tafi da shi ya zama mallakinka." Ko da Jinaidu ya koma gida, cikin farin ciki mahaifiyarsa ta tare shi da taya shi murnar dawowa gida cikin ƙoshin lafiya. Nan fa ya zauna tare da kwashe duk labarin abubuwan da suka faru ya gaya wa mahaifiyarsa. Nan kuwa ta sa mai albarka tare da cewa, "To ai in Allah ya yarda ba za ma ka sake fita wani garin ba da sunan wai neman kuɗi. Wancan yalon ma ya ishe ka ja jari, kaga kawai sai ka na saka shi a cikin wannan baran naka sannan ka dinga fita da shi. In Allah ya yarda komai zai wuce." Haka kuwa aka yi. A ranar farko Jinaidu yana cikin wanke yalon nan a tsakar gidansu tare da cuccuɗawa, sannan bayan ya wanke ya ɗibo shi yana zuba shi a cikin baran nasa. Sai ya ga wani ɗan yalo guda ɗaya da ya bashi sha'awa. Sai ya ɗauka tare da yin bismillah. Yana gatsa yalon nan kuwa sai ya ji haƙorin shi ya cake akan wani abu a cikin yalon. Da sauri ya ciro yalon daga bakinsa tare da zuba ma yalon ido cike da al'ajabi. Ba komai ya gani ba sai ganin da ya yi ashe wannan yalon zinari ne a cikin shi ba wai yalo ba. Da ƙarfi cikin jin daɗi ya fara kiran sunan mahaifiyar tasa tare da gaya mata abin da yake faruwa. Nan kuwa suka fara buɗe wannan yalon ɗaya bayan ɗaya, amma kowanne suka buɗe sai dai su ga zinari ne a cikinsa, wanda darajarsa ta kai ta miliyoyin kuɗaɗe. Tun daga nan rayuwarsu ta canja, sun zama a kan faɗin 'yan uwan nasu babu masu arzikin da ya kai kwatankwacin rabin farashin zinaren da yake a cikin yalansu guda ɗaya. Amma su ba su riƙe 'yan uwan nasu ba, sun ci gaba da kyautata ma 'yan uwan nasu tare da makota da kuma mabukata. A haka dukiyar tasu ta yi ta bunƙasa, tana ƙaruwa a madadin ta ragu. Sun ci gaba da jin daɗin rayuwarsu cikin farin ciki da walwala. To nan ne ƙarshen labarin. Na gode, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta ku yi mana sharing, like tare da comment na